Studio. Ban san me nayi ba, ban san laifina ba, ban san kuskure na ba, ban san akasina ba. Mai zai saki guje ni, mai zai saki rude ni, haka na kawai ta guje ni, ya kamata ki dube ni. Sai da na tambaye ki, kina so na kika amsa, sai da na fara kaunar ki, kika ce min kin fasa. To ya zan yi da raina, a ina zan sa kaina? Abokaina sun ce rabu da ke ban yarda ba, domin sun hango min abin da ban hanga ba. Sun kawo mun hujjar baki sona ban gamsu ba, ashe kina nan ki ne mun kallon ina haukana. Menene laifina, kin birkita tsarina, a lokacin ban damu ba, ko da kina marina. Na baki sirrina, rayuwa da kalbina, kamar ina a mafarki, yanzu ana tashina. Abu ne na bukata, damar in nuna soyayya ta, na so ki fahimce ni domin ki gane soyayya ta. Kin san baki sona, mai zai sake amsa soyayya ta? Na kulla kunne na da idanu ban hangen wasu yan mata. Kin tarwatsa min zuciya, kin tarwatsa min zuciya. Bai san me ba, bai san laifi ne ba, bai san kuskure ne ba, bai san akasi ne ba. Ban san me nayi ba, ban san laifina ba, bai san kuskure ne ba, ban san akasina ba.